Yadda wani jarumi ya yi wa wasu ɓarayi uku kukan kura bayan sun yi masa fashin kuɗi kimanin miliyan 10. Wani abin al'ajabi na jarumta ya faru a garin Mina da ke jihar Neja, inda wani mutum ya gumurzu da ɓarayi uku shi kaɗai bayan sun yi masa fashi. Rahotanni sun ce mutumin ya yi ƙoƙari sosai har ya fatattake su, sannan ya samu nasarar ƙwace bindiga daga ɗaya daga cikinsu kafin su tsere. Lamarin ya ba mutane mamaki matuƙa, inda da dama ke yaba wa jarumtar da mutumin ya nuna wajen kare kansa da dukiyarsa. Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton. Da na 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙarawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.